Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji rundunar 'yan sandan Najeriya hedikwatar Zone 1 da ke Kano ta yi wa sanannen ɗan jaridar nan kuma mai gabatar da shirye-shirye Ibrahim Ishaq, wadda aka fi sani da ɗan uwan Rano, tambayoyi bisa ɓatanci da kuma gudanar da tashar talabijin ta yanar gizo ba tare da izinin hukumar kula da kafafen yaɗa shirye-shirye ta ƙasa ba NBC. Idan wannan ne farkon ke shiga wannan channel da na subscribe, sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Rundunar 'yan sandan Najeriya hedikwatar Zone 1 da ke Kano ta yi wa sanannen ɗan jaridar nan kuma mai gabatar da shirye-shirye Ibrahim Ishaq, wadda aka fi sani da ɗan uwan Rano, tambayoyi bisa ɓatanci da kuma gudanar da tashar talabijin ta yanar gizo ba tare da izinin hukumar kula da kafafen yaɗa shirye-shirye ta ƙasa ba NBC. Binciken ya biyo bayan korafi da daraktan al'amuran fadar gwamnatin jihar Kano Abdullahi Ibrahim Rano ya shigar, inda ya zarge ɗan jaridan da ɓatanci da ɓata musu suna ta cikin rahoton da ake yadawa a Dan Uwa Rano TV, wata kafar yada shirye-shirye ta yanar gizo. Rahotanni sun ce an gayyaci Dan Uwa Rano zuwa hedikwatar 'yan sanda a Zone 1 a Kano a ranar Asabar, inda aka yi masa tambayoyi kan waɗannan zarge-zarge. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da bincike kan Mr. Rano, wadda ake zargin yana karkashin binciken hukumar yaki da cin hanci da rashawa ICPC bisa zargin barnan kuɗaɗe da suka shafi kwangiloli da darajojinsu ya kai kusan naira biliyan 6.5. A hali yanzu kungiyoyin 'yan jarida da na fararen hula a Kano sun yi Allah wadai da tambayar da aka yi wa Dan Uwa Rano. Sun bayyana hakan ne a matsayin yunkurin na tsoratar da kafafen yada labarai da tashoshin muryoyin masu sukar gwamnati. An shiga tashin hankali a garin Zonkwa da ke karamar hukumar Zangon Katab a jihar Kaduna yayin da 'yan bindiga sun farmaki ofishin 'yan sanda. A rawaito cewa 'yan ta'addan masu tarin yawa sun farmaki ofishin 'yan sanda ne a yanayin bazata, inda suka kashe jami'ai biyu nan take. Wannan muhimmin lamarin ya jefa mazaunan yankin Zonkwa a cikin tashin hankali. Ya faru ne a yammacin ranar Juma'a kamar yadda yake a rahoton Daily Trust. Wani wadda abin ya faru kan idonsa ya shaidawa jaridan cewa 'yan bindiga sun buɗe wuta a daidai lokacin da suka shiga ofishin 'yan sandan. Shi dai wannan ofishin 'yan sanda yana ɗan nisa kaɗan da otel ɗin Kamiyim a kurmin bin Zonkwa. Majiyar ta yi zargin cewa 'yan ta'addan sun kai harin ne a wani yunkuri na kubtar da wasu masu laifi da aka kama a garin Kaciya. Wadda abin ya faru a idonsa ya nemi a sakaye sunansa, ya ce suna zargin cewa waɗanda aka kama ɗin an tare su ne a ofishin 'yan sanda na Zonkwa. Amma daga baya aka fahimci cewa ba a wannan ofishin ne aka tsare masu laifin ba, to sai dai aikin ya gama don sun yi ta'asa kafin su fahimci hakan. Wata majiyar tsaro ta tabbatar da faruwar lamarin ga 'yan jarida, amma ba ta yi karin bayani game da halin da ake ciki ba. Wani bidiyo da aka gani ya nuna irin barna da 'yan ta'adda suka yi, inda aka ga gawar wasu 'yan sanda kwance a cikin jini. Daga bisani aka samu wasu gungun mutane a wurin da abin ya faru, suna tattauna kan harin, wadda ya kara fito da masaran tsaro da ke ta'azzara kasar. Sai dai rahotanni daga yankin sun tabbatar da cewa an dawo da zaman lafiya bayan karin jami'an tsaro. To ba sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura.